nake kai gaya fa. na Wannan shekarar fa kai kun ga wani dan fulani can ga can ai kuwa ka gan shi sai wani juye yake wallahi kuwa kai wannan da fa alamun fura ya je sha ta mai yawa to ashe la kun ga ya faɗi ma ya tani can kai yana ga can ya to kai wanda sai wani juye fa yake yi wallahi ya naga ya fada rami wallahi ya faɗa da kana ganin kira wannan kaga kira dan boko haram gaskiya ne kana barayi ya kamata ne ku zo mu je mu gani ko mu je dago kanka me kake anan dago kanka kai ku ne irin barayin kajin nan ko wai kai ba magana ake ma ba wallahi yalla bai bayan gida ne ya damin ai ko bayan daki ne din nan zaka zani irin su ne barayin kajin nan nan na ga ma ina jin kazan ne ma dan ne wato kai ana ma magana kana ta wani haka kai aka ce ka tashi ko me kake a cikin nan kazan ka danne ko danne ba na yi garo da wallahi wallahi na yi garo da ba cikin nan mu kake ce wani haɗu bodin ku san me yake nufi yana nufin kullun sai ya kama kaji kai yanzu kazan ne ma ina jin ya danne kima ba wallahi yalla bai bayan gida ne ya damin kai Run.